shi ke sa rai jin daɗin rayuwa, kin zama karuwa muradin zuci wacce ke sa rai jin daɗi kulli yau min sisi. A san ki bani gazawa ko za a karni ya ki zo abincin ruhi da san ki nake kwana kulli yau idan na tashi tunanin kina raina ya zamtamkar abinci ya zartawa jini zaga so kamar iska ne mai yake hurawa kuma kamar kansa ne cutarsa ya zarce agwadawa. Zan bi shafinki domin faranta wa zuciyarki wa mata kai ki fagen kyaukin zarcewa wa za ta biki a raina kin ɗebe da za a karne don ke abin ni ya man daidai to ki daina tunani tarkon sanki ya kama ne ya mini da baibayi wani shafin ya shinge ni. Albishirinki yau dai kauna ta kama ni na san ki ne ba ta wani barinkin gane farin cikin raina ya ki zo hannu da zaman madara na san ki da lasa zuciya ta zama tamkar kankara ta wadar fara kamar ki ban yau na cika buri dole in yi misali koko in yi inkari domin kin zama abin da ba zan yada ba. Idanu suna bukatan su ganki ne tawa da kin fito ke kadai ke haskawa tarkona yanzu sanki ya kamawa. Zo zauna tun da kin cika burina masarautar zuciyata na baki hubbina zana faɗa zana ƙara ke cetawa rayuwa da so na da daɗi na dace.